babu hotunan da ke ɗaukar hankalin mutane irin kamar wannan da kuma wannan. Hakan yasa ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Umma Shehu ya fito ta yi martani ga masu sukar mai waɗannan hotuna guda biyu kan cewa ya kamata su ƙyale ta haka. Ra'ayinta ne, don haka a batta ta yi duk abin da take so. Ga dai abin da ta faɗa. Wallahi tallahi kar ka bari ka je gaban Allah da hakkin Hadiza Gabon. Ku zo za a muku hisabi, ubangiji ya tambaye ka me yasa ka zagi Hadiza, ka zo ba ka da ansan da zaka ba ubangiji. Kaga Hadiza za ta baka a checkpoint ita ta wuce. Ka rufa wa kanku asiri, ku rufa wa kanku asiri, ku daina zaginta, saboda babu riba a zagin Hadiza sai asara, saboda ba ta yi muku komai ba, ku da laifi kwakwara wanda za ku fito da shi ku ce Hadiza Gabon ta muku. Abin yayi yawa, me tai muku? Idan Hadiza ta yi slimin, ta gaya muku lafiyar ta ce ta bata da ta yi slimin. Jiki nata ne, tana da damar ta yi abin da take so da shi. Kun saka ta a gaba kuna ta zaginta. Duk comment section da ta je ta yi magana sai kun zage ta, kun ɗora wa kanku masifar da ba za ku iya sauke wa kanku ba. Wallahi gara ku je ku roki Hadiza gafara ta yafe muku tun kafin dare ya muku. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ta barku da Allah, billahi azimu ba wanda isa ya kwace ku. Lokacin kowa yana nafsi nafsi, billahi allazi la ilaha illa huwa za ta barku a checkpoint ta wuce. Ku yi makon ku faɗa, ta ce lafiyar ta ce yasa ta yi silimin din nan, menene damuwar ku? Yo Hadiza Gabon in faduwa ta yi ta mutu akan wannan kibar da take da shi, sai ku ce me yasa bata je ta rame ba, saboda me gayi nan ta ja makanta ta mutu. Haka za ku faɗa wallahi. Yanzu ta ce muku lafiyar ta ce yasa, saboda lafiyar ta yi, ba ku da aiki sai zaginta. Ku ta ɗora wa kanku zunubin da Allah bai ɗora muku ba. Na rantse da girman Allah babu wanda ya isa in zage shi ya kai ni wuta. Babu shi. Wallahi ba wanda ya isa ya kai ni wuta. Ni ma in ji da nawa zunuban ina roƙon Allah ya yafe min. Ballantana in zo in ɗora ma kaina wanda ba zan iya saukewa ba. Wallahi ku bari. Ku bari. Wallahi gara ku bi ta DM ku roƙe ta gafara ta yafe muku. Wallahi babu riba a zagin Hadiza Gabon sai dai asara. Saboda ba ku da hujja kwakwara na zaginta. Kun saka ta a gaba, da ta yi magana ku zage ta, da ta ce kaza ku zage ta. Me ribar ku na zagin? Ribar me za ku samu? Dan girman Allah ku yi makan ku kiyamar laili. Ni fa gani nake ba gaba ɗaya duniyar ba ta da yawa. Kowa ya kusa ya koma ga Allah. Duk da baka san ranar mutuwarka ba, to wallahi kaka bari hakkin wani ya kai ka wuta. Kada ku bari hakkin wani ya kai ku wuta, ku yi makan ku kiyamar laili, na rantse da girman Allah. Babu abu